Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A jama'a barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a daidai wannan lokacin. Kamar yau hakulan yan uwa, yau ma mun zo muku da wani sabon platform wanda za ka yi amfani ka samu kuɗi kuma ka mori kuɗin ba tare da ka sa naka kuɗin ba, ba tare da ka sa ko sisi ba. Wannan hanyar za ka yi aiki za a biya ka, sannan kuma kowace rana za su na baka kyautar kuɗaɗe ta wannan platform. Dan uwa, idan kuɗin ka suka kai wa'adi kai tsaye za ka yi withdraw ba tare da wata matsala ba. Da haka yan uwa mu shiga bidiyon kai tsaye. Kafin mu shiga bidiyon yan uwa, da Allah muna roƙon idan yau ne farkon zuwan ku a wannan channel ta Wannan TV, muna roƙo ku daure ku danna mana subscribe. Kuna fara kallon bidiyon nan kamar haka, za ku ga wata kalma ƙasa a rubuta subscribe, sai ku daure ku danna ta. Kuna danna ta kai tsaye alamun ƙararrawa zai bayyana, sai ku danna wannan ƙararrawa kai tsaye za ta ba ku zaɓi, sai ku ji zaɓin sama zaɓin all kenan. Ta haka ne zai sa da zarar mun ɗora sabon bidiyo YouTube ya sanar da ku ba tare da kun je nema ba. Sannan idan bidiyon ya burge ku yan uwa, da Allah kar ku manta ku daure ku danna mai like, domin like ɗin ku tana ƙara mana ƙarfin gwiwa, bidiyon zai ƙara yaɗuwa cikin al'umma, kowa ya gani ya kuma yi aiki ya amfana sosai. Da haka kai tsaye mu shiga bidiyon. Za mu zo mu shiga browser mu. Ga masu bukata za su yi register, za mu aje musu link a description na wannan bidiyo. Kai tsaye da sun taba sunan bidiyon za su ji mun ci musu ga link din, kai tsaye sai su taba shi, suna taba shi zai kawo su inda za mu yi register. Yan uwa, kai tsaye muna zuwa za mu shiga browser mu, za mu zo mu saka link din kamar haka. Muna saka link din kamar haka zai wuce da mu. Kamar yadda kuke gani kai tsaye ma ya bude maka, ya ce maka free money box winner up to, gashi na kamar yadda kuke gani. Dan uwa zai kawo ka wannan fuskar, bayan ya kawo ka wannan fuskar zaka ga duka wa'annan bayanai. Bayan ka zo ka saka email ɗinka a nan, sai ka zo ka saka nickname ɗinka a nan, sai ka zo ka saka number wayanka, sai ka zo ka saka password guda 6 zuwa dai 8, sai ka zo ka saka confirming password ɗin da ka sa a nan shi za ka ƙara sakawa a nan. Dan uwa, bayan ka saka sai ka zo nan ƙasa inda aka rubuta register, sai ka taɓa, kana taɓa kai tsaye zai wuce da kai. Mu already mun riga mun yi register cikin wannan platform. Yan uwa, ba mu buƙatar mu ƙara wata register, don haka mun yi register har mun yi download na application ɗin cikin wayarmu, don haka kai tsaye za mu je mu shiga application ɗin ba tare da wata matsala ba. Dan uwa, kai tsaye muna fitowa sai mu zo mu nemi application din kamar haka. Kamar yadda kuke gani, wannan shine application, gashi na Monobox kamar yadda kuke gani. Wannan application ɗan uwa na tabbata zai burge ku, sannan kuma za ku ji daɗin sosai. Dan haka za mu zo mu shiga application ɗin. Muna shiga application ɗin kamar yadda kuke gani, ɗan uwa zai kawo muka wannan fuska, wannan ita ce cikakken fuskar application ɗin. Kamar yadda kuke gani gashi nan sun ba mu bonus na naira 50. ɗan uwa, abin da za ka yi a nan kai tsaye yana buɗe maka wannan fuskar, abin da za ka fara yi. Idan ka ga dama za ka iya kai deposit cikin wannan platform, idan kuma baka ga dama ɗan uwa ba ruwanka da shi, ka iya wucewarka. Kamar yadda kuke gani deposit ɗin su ga nan wanda na naira 3,000, sannan kuma akwai na naira 6,000, akwai na naira 12. Ga sunan kala-kala. Idan ka ga dama za ka zo ka taɓa mo biyu ɗin nan. Dan uwa, idan ka ga dama za ka yi deposit a ciki, idan baka ga dama ba kai tsaye za ka je ka yi abin da muka nuna maka. Bayan ko da baka deposit ba ɗan uwa, ga free nan sun baka wannan na free na kyauta kenan. Shi za a ringa yi ba kamar ni, kuma za ka ringa samun kuɗi ta wannan free ɗin. Dan uwa, bayan ka abin nan za ka zo nan gurin da kake gani, wannan na biyu ɗin nan za ka taɓa shi. Bayan ka taɓa shi zai buɗe maka fuska kamar haka. Kamar yadda kuke gani, idan kai wina ka samu kuɗi ta wannan platform, za ka iya zuwa ka saya lottery kamar yadda kuke gani gashi nan, wanda za ka saya naira 500. Idan ka sayi naira 500 za ka iya ka samu naira 4,000, akwai na 300. Idan ka sayi za ka iya ka samu naira 2,000. Ga sunan kala-kala, akwai na 700 za ka iya ka samu naira 6,000, akwai na 3,000 za ka iya ka samu naira 30,000, akwai na 5,000 za ka iya ka samu naira 60,000. Wannan kenan. Wannan yana da matukar amfani sosai yan uwa. Kamar sai kuma abu na gaba kamar haka, bari mu zo nan ku gani wannan box din na gaba. Muna zuwa shi ma za mu taba shi kamar haka. Muna taba shi kai tsaye zai bude muna wannan fuskar. Bayan ya bude muna wannan fuskar, zaka ga wannan kyaututtuka ne wanda za su baka day 1, day 2, day 3, day 4, day 5, day 6, day 7, day 8, day 9. Ga sunan dai kala-kala, day 10, day 11, day 12. Ga sunan dai kamar yadda kuke gani ga sunan. Abin da za ka yi a nan, sai ka zo nan ƙasa inda aka rubuta check in today ɗin nan, sai ka taɓa shi. Kana taɓa shi kai tsaye za ka ga sun baka, sun ce login responsible kamar yadda kuke gani. Za ka ga mun yi ta day 1, mun yi ta day 2. Day 2 ɗin shi zai za mu je mu duba abin da suka bamu. Dan uwa, bayan wannan za ka zo nan gurin da kake gani inda aka rubuta daily, ko kuma ka duba dai ta nan gurin da aka ce daily din nan, sai mu taba shi. Bayan mun taba shi zai bude mana wannan fuskar. Za ka zo ka yi receiving kwafa, duk wata kwafa da suka baka za ka zo ka yi receiving din ta anan. Da haka kana tabawa za ka ga ya receiving, ga hannun sun ce congratulations, you have some successful kamar da kuke gani. Sai kuma abu na gaba. Wannan dan uwa, akwai abubuwa da yawa na ban mamaki cikin wannan platform. Da haka kana zuwa inviting kamar yadda kuke gani, inviting friends, sai ka taba shi ma. Kana taba
taba shi zai bude maka wannan fuskar. Dan uwa duk wanda ka tura wa link ɗinka a nan wajen ya register za su baka loki a nan wurin, bi ma'ana za su baka lambobin da zaka buga wannan loki din. So bayan sun baka lambobin zaka zo nan gurin sai ka taba shi, kuma ba za ka taba bugawa ba sai ka ci, sai dai kana iya ci kaɗan kana iya ci da yawa. So dan uwa bayan kai wannan kai tsaye sai ka zo ka taba nan gurin da aka rubuta alamar nan ta loki, kana taba ta kai tsaye za ta baka zabi. So wannan guraren zaka ga akwai na 400, akwai na 500, akwai na naira 50, akwai na naira 100, akwai na 300, akwai na 200, akwai na naira 100, akwai na 2000. So sai dai wanda kai sa'a akan shi. So dan uwa idan kai sa'a akan na 2000 kai tsaye kaga ka samu kuɗaɗen ka ba tare da wata matsala ba. So sai abun da ya shafi abu na gaba wanda zaka zo a gehen copy link ɗinka. So dan uwa kana zuwa kai tsaye sai ka taba wannan gurin da aka rubuta copy link. So kana copy sai ka turawa abokananka, idan ka tura musu kai tsaye za su register, zaka ga za su na baka wa'annan abubuwan da kake gani. Okay dan uwa bayan sun baka wannan zaka zo ka buga wannan loki din. To wannan loki babban daɗin shi ba za ka taɓa faduwa ba. So sai abin da ya shafi magana mi din nan, bi ma'ana profile kamar da kuke gani gashi nan. So zaka zo ka taba shi kamar haka, bayan ka taba shi kamar haka zai bude maka wannan fuskar. So idan kuka kula da sun bamu naira 50 ne, yanzu ga hinan sun bamu naira 100. So zaka ga akwai recharge nan, akwai withdraw, akwai order, akwai coupon, akwai kuma withdraw account. So anan duka zaka ga bayanai ga baki daya. So zaka zo kai saving din bayanan bankin ka da komai da komai a lokacin zaka withdraw. So da haka dan uwa idan zaka yi withdraw zaka zo ka taba nan gurin ne. So bayan ka taba sai ka saka amount sai kai withdraw, amma ba za yi withdraw ba sai rana biyu, wadda da ranar Monday da ranar Friday ne kawai zaka iya withdraw din shi daga 11 na rana zuwa 6 na yamma. So wannan kenan dan uwa idan ka zo za ka yi withdraw din kuɗin ka ba tare da ka sha wahala ba. So sai abin da ya shafi recharge, kuma kana iya kai recharge a nan gurin. Za ka zo ka zaɓi, idan ka taɓa recharge za ka zo ka zaɓi 3000 ko duk abin da ya maka, duk abin da ya burge ka anan. Sannan kuma wannan idan ka zaɓi wannan za ka iya samun naira 1000 kyauta. So da haka kai tsaye sai mu zo idan muna so mu recharge sai mu taɓa na 3000 sai mu zo mu taɓa deposit anan. So bayan mun taɓa deposit kai tsaye za su kai mu gurin da za mu cire kuɗi, za mu tura musu kuɗi kamar yadda kuke gani gashi nan sun samu na account number da komai da komai wanda za mu je mu tura kuɗin ba tare da wata matsala ba. So bayan mun tura sai mu zo mu taɓa nan gurin da aka rubuta I have mode payment. So kai tsaye sai mu zo mu taɓa. So bayan mun yi wannan kai tsaye dan uwa idan kana buƙatar kuma ka yi misali abin da ya shafi profile za ka zo nan ka duba komai da komai na profile ɗinka. So idan kuma ka zo ka tashi za ka iya zuwa kuma nan idan ka siya za ka iya zuwa nan kullum kana duba order nan gurin. So idan ka zo ka taɓa order ɗin nan za ka ga idan kana da order kamar haka za ka gani gashi nan sun ce open a box and winner freeze. So kai tsaye zaka zo ka taba shi, kana taba shi kai tsaye zai bude maka kamar haka. So yana bude maka zaka ga idan kana da kai tsaye zaka ka samu. To duka anan muka kawo karshen wannan bidiyo. Yan uwa idan kun ji daɗin wannan bidiyo ku daure ku danna mai like, sannan ku yi abokanan ku share wasu Facebook, Instagram da sauran social media. So kamar yadda kuke gani gashi nan duka waɗanda suka yi withdraw ne ta wannan platform gashi nan kuna gani. So dukkanin mutanen da suka yi withdraw ne kuma ya riga ya shiga account ɗin su gashi nan. Okay, so sai wani mun haɗa sabon bidiyo insha Allah.